Assalamu alaikum, yan uwa barka da wannan lokaci. Ita PMB course ce wanda aka ƙirƙira kuma course ce wadda tana da matuƙar fa'ida. Menene fa'idanta shine? Course ce da ko babu komai, ko da ba za ka iya da affiliate marketing ba, ba za ka iya da Amazon KDP ba. Forex kaɗai ya ishe ya riƙe ka, wanda za mu koyar da ku a cikin minti ɗaya mutum zai iya samun kuɗin da ya kai naira 100 ko 100 da wani abu insha Allahu ta'ala. Amma sai ka yi haƙuri, sai ka koya, sai ka bi ko in ce sai ka mallaki PMB course wanda akwai ilimi da tarin yawa wanda aka yi sa, kuma a cikin mintuna ƙalilan za ka ringa samun kuɗinka ba tare da ka depositin kuɗi mai yawa ba. Wannan kuɗi ne ko in ce wannan live account ina ne, Shehu Shamsuddin. Kuna magana da ɗan Ciroma, wanda zan ɗan yi mana ƙaramin bidiyo ne haka a game da yadda ya dace mutum, ko kuma kaɗan daga cikin abin da za ka koya bayan ka sayi PMB ko kuma bayan ka mallaki PMB. So course ɗinmu mun riga mun updating ko in ce mun upgrading ɗinsa, wanda mutum koya yake akwai bayani mai sauƙi da muka yi yadda za ka buɗe account ka koya da demo account na gwaji. Akwai kuma yadda muka koyar da yadda za ka sa account ɗinka ka buɗe shi kuma ka saka kuɗi wanda za ka samu riba. Duk minti ɗaya za ka samu kuɗi mai tarin yawa, wanda matuƙar ka iya ka ware awa ɗaya to ka fi ƙarfin naira 1000 zuwa 2000 insha Allahu ta'ala. Ba ma so mutum ya sayi PMB course ba tare da ya samu wani abin da zai ringa ba shi kuɗi ba. Ba haka shine aim ɗin ɗan Ciroma da ya sa yi wannan course ba. Ba ya yi ne don wani abu ba, sai don me a ɗan rage high rate of unemployment da kuma yadda mutane suke magana ita sana'ar yanar gizo scam ce, Ponzi abu ce. To insha Allahu ina so in clearing. Wannan shine account ina na real account. Babu kuɗi da yawa a ciki, bai fi dala 5 da wani abu ba. So nan shine interface na MetaTrader 5, wanda in kuka duba nan quotes ne, nan ga chart ɗinmu, nan ga trade, nan ga history, nan ga messages. So kun ga quotes ɗinmu ya nuna mana boom and crash da mu yi bayani a kai. Wannan chart ne, wannan trade ne, so wannan history ne. Wannan yau bari duba mana history. Yau gashi a daren na yanzu na yi 24/04 ran 20 ga watan 4 2024 yau kenan. Balance ina yana $5 ne. Balance ina yana nan $5. Kun gani? So na yi trading ƙarfe 12:55. Kun gani? 12:55 na samu riban 0.11 dala. Ƙarfe 12:55 the same thing na samu nan kuma riban dala 0.14 dala. Na ƙasan nan kuma na samu 0.15 dala, wanda shi kuma na yi trading ɗinsa ƙarfe 1:03 na dare, yanzu ƙarfe 2:18. So ba zan nuna mana yadda na samu wannan kuɗi, ko kuma daga farko bari duba mana nawa dala ne yanzu take a Najeriya. Dala yanzu tana naira nawa a Najeriya? Bari mu gani. Ɗazu fa na wannan kuɗin da ɗazu na samu ne na buga. So ina so in duba mana. Yanzu dala yana 1151. 1151. So bari mu buga 1151 times na saman nan, wannan na samu riban mene 0.11. Bari mu gani, sorry, 0.11 times 0.11. Kun ga naira nawa? 126. Nawa? 126. So bari mu gani, sai mu goge wannan 0.11 ɗin. 126. Bari mu duba na biyu 0.14. Bari mu ga 0.14.
na biyun kun ga na samu 161, wancan 126 ga 161, 126 ga 161. Ok, ga kuma na ƙasan shine 0.15, 0.15. bari mu ga, bari mu goge 0.15. Ok, sorry, 15. kun ga na samu wannan kuma 172. to bari in yi plus 161. kun ga 300 da nawa, sai wancan 126 plus 126. kun ga a daren nan na samu riban nawa, naira 459 da akan dala 5, wanda dala 5 yanzu bai fi naira 5,000 da wani abu ba. To kun ga a cikin minti nawa, duka ban yi minti, baran gani a cikin minti nawa na samu 450 da. Idan kuka duba ga time din nan da kanka, wannan na yi trade a karfe 12 daren nan da kuma minti 55, na samu 0.11 dala. wannan kuma na yi shi karfe 12:55 shi ma na samu. kun ga wannan duka bai kai minti ɗaya ba, na samu wurin 0.11 da 0.14, wurin naira 200 da wani abu. Sannan a karfe 1 da minti 3 na samu 0.15. to duka in ka duba lokacin daga karfe 12:55 muka cika minti 5 an zama karfe 1, a cikin minti 8 na samu wannan kudin. A cikin minti 8 forex ta bani wannan kudin. A cikin minti 8 forex ta bani wannan kudin. To wannan duka abin in mutum ya mallaki PNB, mutum yana da dama kuma zai samu wannan garaɓasa insha Allah ta'ala, na mene, na samun dama da kuma koyan irin yadda za ka yi wannan. Yanzu a gurguje bari na duba mana, bari na mana chart guda ɗaya ku gani. Muna screen record. Bari fara daga na farko ga chart ɗinsa. Ok, ne ya tsaya. Bari ga M1, bari ga 1 minute, bari ga H1, bari koma M1. Let's see. Ok, bari duba na biyu, bari duba na biyu. wannan ya yi tsayi da yawa, crash, bari bi shi ba. Bari duba na uku, bari duba candlestick ina. Ok, wayannan layuka da kuke gani shine abin da ake cewa mene, candlestick. Bari duba na uku, na uku. Ok, bari je ga na hudu, bari duba crash po. Ita idan tana sama, in market tana sama buying da kai, idan market tana ƙasa kuma za ka yi selling ne, wanda duk yana cikin wannan course namu mai albarka insha Allah ta'ala. So bari mu koma na farkon nan. Ok, in yana ƙasa muka ce me za mu yi, bari ku gani. Bari mu yi selling nake so mu yi a nan don gwada mana wani abu guda ɗaya ne. Mun siye shi a 0.20. so bari mu gani. kun ga yanzu yana 0.19. ku ringa lura, equity mu yana 5.22, 5.23. kun gani yanzu ina kan profit. ku lura yanzu ina kan mene, ina kan profit. kun gani nan za ku ringa lura, ku lura yana karuwa. Equity mu kun ga 5.26. kun gani 5.26. to bari zira mata ido. 5.26, 5.27. kun ga yanzu ina kan riba, bari ci gaba da fifita kudi na ya ta karuwa. 5.28. wanda bai da PNB course gaskiya an sha da shi. 5.30, 5.30, 5.31. kun ga yanzu ina kan profit, riba na yana ta shiga. 5.31. wow. 5.32. alright, ko ne bacci in bashi ya ta tafiya ne. to na yi ne wannan
kamar advert wanda ya kamata kowa ya ga, ba na so time in ya kure. A share ya kai 10 minutes. Okay, kun ga 5.37, 5.37, 5.38, 5.39, 5.40, 5.41. Kun ga riba fa nake ta ci. 5.41, 5.42, 5.43, 5.43, 5.43. Kun ga 0.05 cent. Ina injiniya Isa, 0.06 cent. 0.